wancan ya fi wancan iya damban fa, ya fi wancan dogon, ya fi shi karfi a jiki. Haka ne mana. Ai da gani ba sai an faɗa ba. Hai. Kaga Alhaji ba wancan kuɗi. Ya kashe shi. Kai inna lillahi. Kaga yadda ake mana amur kuɗi kuwa. Yara kuɗi fa suke samu sosai. Kai a nan sai ka samu 5,000 in ta yi ma kai. Nan gurin gidan damban nan ka samu 5,000 kai kadai fa. Allah yara. Wallahi kai yara zan yi damban nan. A yauwa ga wannan nan ya shirya zai wai liki ba. Kar ka sake kai damban nan wannan. Zan yi damban nan yara. Dambe? Zan yi. Kai wannan fa ba sana'ar rago bace ba fa. Kuma ka san mu yadda ka tsayar da mu muka saba. Wannan ba sana'ar rago bace. Kai ga wani can ina ganin daman shi. Wanne? Wancan dan karamin nan? A'a mati wallahi karkai. Wancan kaga wancan yaran kana ganin shi haka? Yara zan yi damban nan. Zarci ne fa a hannunsa fa. Zarci. Wallahi zuwa ɗaya zan mara. Zuwa ɗaya. Na ba na ga makisan. Kan kaga karamin yaron kaga kaman zaka iya mai wani abu ba abin da zaka iya. Wallahi zan kace. Wannan buge shi zan yi. Kuf ɗaya zan mara. Kuma kuɗi za mu samu banza. Kai za mu iya samun kuɗi tunda kaga yanzu muna da buƙatar ledar tsakar ɗaki da DVD. Ga fenti. Fentin ɗaki. Kuma wallahi kai na yadda ni ma wallahi na yadda. Barin yi wancan mai kiɗin magana sai a yi mishi magana. Ga man ya fita daga wajen. Man ya fita daga wajen. Man da bude. Okay, man ka ce mai fita. Fita. ‘Yan kallo muna roƙon arziki da an buje ku tafa mana ihu mai kyau. Yawa, sarkin gida ya busa damba, tsakanin mati da shagon ilga, tsakanin mati da shagon ilga. Hankali matu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To, mati